wane kaji yau kwana na kaza ba a ci abinci a gidana ba. Wallahi akwai mutanen da yawa suna kwana da yunwa, akwai mutanen da yawa suna yini da yunwa, akwai mutanen da yawa ana dadewa ba a ci nama a gidansu ba, akwai mutanen da yawa ana dadewa ba a ci abinci mai daɗi a gidansu ba, akwai mutanen da yawa ana cin abinci babu magi a miya, akwai mutanen da yawa ana shan miya babu manja, akwai mutanen da yawa ana shan miya babu man gyada, akwai mutanen da yawa ana shan miya babu kayan miya babu sauran abubuwa suna nan, amma saboda tsabar kamewa la yasaluna nasa ilhafa, ba su iya tambayar komi, ba su iya tambayar mutane, ba su iya nacewa da tambaya akan sai an taimaka musu minat ta'affuf, saboda tsananin kamewarsu da tsananin dogaransu ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ta'rifuhum bisimahum, masu ilimi masu fahimta su ne kadai suke iya gane su da alamominsu. Kana ganin su zaka gane, ba sai wane ya zo ya ce maka wane ina bukata ba ni da shi. Ka san albashin wane a wata, ka san adadin iyalan wane a wata, ka san adadin gidan wane, ka san adadin kudin gidan hayansa, ka san adadin yawan iyalansa, ka san adadin kazansa. Kai ka tsaya ka lissafa ina wane zai iya ci da rayuwarsa. Idan ka karanta zaka fahimci cewa wane yana neman bukata, ba sai ya zo ya roke ka ya ce wane ina cikin wani yanayi ka taimaka min ba. Saboda tsananin kamewarsu ba za su iya zuwa su ainihin roƙa ba. yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Babu wani abin da zaku fitar na dukiya, babu wani abin da zaku ciyar na taimako fi sabilillahi face fa inna Allah, lalle Allah bihi akan wannan abin da kuka ciyar alimun, masani ne. Ya san wannan abin da kuka dauka kuka bayar, ya sani, kuma Allah da sanni zai sakan kaya muku akan wannan abin. Hadisi ya zo daga Abi Huraira wanda Imam Muslim ya fitar da hadisin, da sauran daga cikin muhaddis waɗanda suka fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Abi